ne ita ce gawan, kamar da muka ce za a rufe ta tun daga kai har zuwa kafafuwa da dogon zani wanda ba za a ga kanta ba ko kuma ainihin jikinta ba. To idan aka rufe a nan bisa gadon wankin gawa ko kuma abin da ya kama da haka, shine za a cire mata tufafi, kuma gashi na ana cire wando ta ƙasa ba tare da komai nata ya bayyana ba. Saboda haramun ne a ga al'aurar mutum bayan ainihin ya rasu kamar yadda yake kafin ya rasu. Wato ba su da bambanci tsakanin bayan rasuwa da kafin ainihin rasuwa. Idan wandon bai ciru ba ana iya sa almakashi ko kuma reza sai a yanke shi, amma dai zai ciru wannan haƙi ne na magada. Yawa yana cikin gado, kada a bata musu ainihin dukiya. To idan ya zamo an cire wandon ta ƙasa sai kuma a cire ainihin riga ita ma da ƙasa, yanzu ana mammatsa mata ciki domin akwai wata najasa da ta rage ciki sai ta ainihin fita ga baki ɗaya, sannan sai a fara ainihin wankan. Yanzu abinda za a fara da shi shine wato tsarki. Bayan mutum ya sa hand glove zai samu abun yin tsarki kyallaye guda biyu wanda zai naɗe hannunsa na hagu da zai tsarkin da shi. Sannan an cire riga kuma daga sama, ita ma haƙƙi ne na magada ba na mamaci ba. Shi yanzu likafani ne kawai abin shi. A shi ana zuba ruwa domin mashi tsarki, da bayan tafin hannu ake tsarki a wajen al'aura ta gaba, wato mafitar fitsari. Yanzu nan tsarki ne ake yi. Sannan da tafin hannu ake yin tsarki na wajen mafitar bayan gida, wato tsarki ainihin na ƙasa. Kunga wannan gadon shine zai ba da damar a yi wankan cikin sauƙi ba tare da an samu ciwon baya ko abin da ya kama da haka wajen dukiya ba. An yi tsarki ɗaya, sai tsarki na biyu an canza kyalle da za a yi wannan ainihin tsarkin da tafin hannun hagu, sannan sai kuma a yi da cikin tafi wajen mafitar ainihin bayan gida. An yi ɗaya kenan, an yi biyu kenan, saura na uku. Ba za mu ce na ƙarshe ba sai mun tabbatar da yawa ba wata najasa da ta rage a wajen tsarki ɗin. Aƙalla za a yi tsarki kenan sau uku. Bayan tafin hannu za a wanke mafitar fitsari, sannan wajen mafitar bayan gida sai kuma a wanke da cikin tafin hannun hagu. Yawa dole ne a tsabtace gawa komai wato lalacewa ta najasa. Yanzu aƙalla an gama ainihin tsarki kenan. Yanzu abin da ya kamata za a shine alwala irin ta sallah. Ita kuma alwala ta sallah ana yi ta sau uku ko sau biyu ko sau ɗaya, duk yadda yayyu aka yi yayi. Sannan za a wanke tafukan hannu guda biyu, sai a hada sai a wanke su ga baki ɗaya kamar yadda kuka ga ana yi. Yanzu ana yin wanka ne na farko da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, ruwa zalla ko zallan ruwa. Daga wanke hannaye sai kurkura baki. To shi za a yi za ka sa hannu ka riƙe leɓen, ka sa audugan ka naɗe duk wani datti da ke cikin wannan bakin, sama haƙori da za shi sama da ƙasa domin bakin ya wanku. Kuma za a yi ne sau uku da wannan audugan kamar yadda kuke gani. An yi ɗaya, ga na biyu na ana na uku ne ma ake ba. To idan ya zamo an yi sau uku shi kenan, dama kurkura baki ba a wuce sau nawa? Sau uku. Yanzu sauran yawa shaƙa hanci shi kuma za a wanke a goge da wannan audugan shi ma sau uku. Kowane hanci za a mashi za a mashi sau uku. Idan auduga ɗaya misali ta wadatar, nan ɓangaren a yi a hancin dama, nan kuma sai a yi da ɗayan gefen sai a yi da hancin hagu, ko kuma kowane a sa masa
tasa auduga din. Yawa za a tsaya a tsaftace shi da kyau, ko da maza na maku surutu in ku mata ne misali ku tsaya ku yi yadda shari'a ta ce, ba yadda surutun mata ko kuma maza ko fitinar su ta nuna ba. To an yi biyu, ga na ƙarshe nan za a yi na uku, wanda shi ma shaƙa ruwa ɗin ba a wuce sau uku. Saboda haka sai mutum ya kula yadda na ukun zai zamo ya fitar da dattin yadda ainihin ya kamata. To yanzu abin da ya rage sai wanke fuska. Kaga ana iya zaunar da shi domin a wanke fuska ɗin da kyau yadda ya kamata. Ita ma fuskan za a wanke sau uku idan ana so a yi shi ga baki ɗaya. In aka yi sau biyu ko sau ɗaya ma ya wadatar, kamar yadda ake yin ainihin alwala ta sallah. Yanzu an wanke fuska, sauran yawa tsintsiyar hannu da gwiwar hannu zuwa yatsu wajen kumba. Wancan wankin da aka yi na farko sau uku bai wadatar ma a ƙara wanke tafin hannun ba da bayan hannun, sai an sake wankewa. Yanzu lokacin za a wanke ainihin tsintsiyar hannu din, shi ma ko ne an ɗauki cewa za a yi uku za a wanke shi ma ainihin sau uku. Sannan sai a shafi kai yadda ake shafan kai, a je da hannaye gaba ɗaya baya a dawo da su gaba, sannan sai a shafi kunnuwa. Sannan sai a wanke kafan dama sau uku, kafin nan a je a wanke ainihin kafar hagu ita ma sau uku. An gama dama, yanzu an shiga kafar hagu, ita ma za a wanke sau uku kamar yadda aka saba wankin alwala. Za a wanke ne a hada tare da idon sawu, yanzu an gama ainihin alwala. Yanzu abin za a shi ne sai a shiga wanka, irin wankan janaba. Kai za a wanke shi sau nawa? Sau uku, har zuwa wuya. Zuba ruwa na farko za a wanke tun daga kai har zuwa wuya. Sannan na biyu ma a wanke daga ainihin kai zuwa wuya. Za a zuba ruwa sosai yadda zai game, wankin farko ya game, wanki na biyu ma ya game, wanki na uku shi ma ainihin ya game har zuwa wuya. Sannan yanzu abin da ya rage sai a shiga ainihin wankan. Za a wanke ɓangaren dama ta gaba, yawa ɓangaren dama ta gaba, wato daga sama, kamar yadda ko ga ana yi. Za a wanke ɓangaren dama daga ainihin sama, tun daga kafaɗa har zuwa yatsun ƙafa. Wancan wankin da aka yi na abun nan za a ƙara abun nan. In aka wanke hadda hannaye, sannan sai a juya ɓangaren hagu domin a wanke baya daga dama. Sannan kuma wajen yi ɗin, ƙafar dama ɗin za a ɗora ta saman ta hagu don a ji daɗin juyawa. Idan kun lura kamar sun yi haka, yawa to a kula da wannan. Sannan sai a dawo da shi, yanzu an juyi ɗaya kenan. Sai a wanke ɓangaren hagu daga ainihin sama. Za a wanke ɓangaren hagu daga sama da wannan ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa, wanda yake shine wanki ainihin na farko, shine wankan farko. Kun ga an ɗora ƙafar hagu akan ta dama na a samu juyo shi daga ɓangaren hagu zuwa ɓangaren dama, don a wanke baya, ɓangaren hagu daga baya. Idan aka wanke daga kafaɗa har zuwa ainihin ƙafa, yanzu an dawo da shi, yanzu an juyi biyu kenan. An gama wanka
ainihin na farko. Haka ake so mai wankin gawa zama mai kuzari, mai zafin nama, mai sauri. Yanzu za a yi wanki na biyu shine na magarya. Kun ga da kumfan magarya ake yawa ake ba ruwan za a zuba ba, ainihin zallar kumfan shine za a yi wannan ainihin wanki da ita, tun daga kai har zuwa wuya za a wanke shi ma har sau 3. wannan magaryan tana fitar da dauɗa, kuma tana taimakawa a wajen wato jiki na gawa ko kuma na mere idan ana amfani da ainihin ita. yanzu an wanke ainihin kai sau 3 da wannan yawa da kumfan magarya. yanzu a wanke ɓangaren dama daga sama, wanki na 2 kenan, wato da wannan ruwan magarya. in babu muka ce za a samu sabulu mai kanshi ko kuma inda kudin mutum ya kai, yawa kudin mamacin da ya bari ko kuma ainihin su yan uwan gawa da suka abun nan. yanzu an wanke bangaren dama daga sama, za a juya a wanke bangaren dama daga hagu, an ɗora kafar dama kan ta hagu don a ji daɗin juyawa. wanga har yanzu ba a gami ba a ga al'auran gawan ba, kamar yadda muka ce ba a yin wankan gawa a filin ta'ala, saboda wanda ke daga nesa aka daga abun za a watsa ruwa zai iya ganin al'auran. ina ganin yanzu kun observation din wani abu haka, yawa yanzu an wanke bangaren dama an yi juyi ɗaya kenan, yanzu a wanke bangaren hagu daga ainihin sama. nan ne in aka ga gawan na da datti sai a samu soso na wanka da kuke yi, yawa sai a wanke. kenan mai wankan gawa ya kamata ya samu soso na wankan gawa, inda bukata sai a amfani da shi, ba wai ce a je a nemo soso ba ko abun nan ba. to an wanke daga sama, an juyo kuma za a wanke bangaren hagu daga ainihin baya, an ɗora kafar hagu saman ta dama don a ji daɗin ainihin juyawa. to yanzu an gama, an yi juyi 4 kenan. wancan wankin na farko an mashi juyi 2, wannan kuma an yi 2. yanzu wannan ruwa za a amfani da shi kuma yawa ruwan kafur, yawa ko kuma turare mai kamshi in ba a samu na kafur din ba, amma kafur shi ya fi, saboda yana da amfani a jiki. shi yanzu ɗaurayewa kawai za a yi, yana da amfani a jiki, yana hana ƙwari su hau jikin mutum ko kuma su ci jikin mutum, yana hana shi saurin rubewa a gane a kabari. ana son mutum ya zama an mutunta shi, an ba shi kariya. to za a watsa ruwan ne kawai bangaren dama daga sama har zuwa abun nan, kama ana ɗaure jikin a kamsasa shi. bayan an yi mashi wankan tsarki kuma an yi na magarya na tsafta, yanzu za a yi na kamsasawa, yau shi kama watsa ruwa kawai za a yi. to an wanke bangaren dama daga sama, yanzu za a juya zuwa hagu don a wanke bangaren dama daga baya. shi ma wawwatsa ruwa kawai za a yi ko ina ya samu, yawa don a kamsasa jikin, sannan kuma a samu wannan kariya din da magani ga abin da ya shafi wato wannan wanka na kafur. sai kuma bangaren hagu daga sama, shi ma tsagin jikinsa na bangaren hagu daga sama za a wawwatsa ruwa, ta yadda sai a daga satir din, sai a rika watsa ruwan yadda zai tabi jikin shi da kyau, na samu daga kafada har zuwa kafa. sai a dora kafar hagu akan ta dama yadda za a ji daɗin ainihin juya shi. sai a watsa ruwa wannan kafur din ko turare mai kanshi bangaren hagu daga baya, tun daga kafada har zuwa ainihin duga-dugi. aka yi haka an yi juyi na 6 kenan, yawa wanka 3 juyi 6, yawa an gama ainihin wanka kenan. yanzu sai dai a maganar likafani, za a samu towel da za a tsantsane jikin gawan, a goge mata wannan ruwan da ke jikinta. ina fata an gane, yawa sai a tsantsane jikinta, a goge ruwan da ke jikinta ta zamo busasshiya.
bayan nan in ta zamo haka abu na gaba shine mi likafani. To kafin a je likafani za a canza wannan satir din. Kun san mun ce maku satir guda nawa ake so? Guda 2 akalla. Yawa to sai a canza wannan satir din dan kada a je da shi saman likafani. Wajen canza satir ya ake yi, sai an ɗora sabon yawa a sama sannan a cire wancan dan kada al'aure shi ta bayyana, kada ki wanga lagawa haka, kin gane ke abun nan. Sannan da sauri za a cire wancan abun, ana son zafin nama yawa, kada wancan na ƙasa ya jike wannan, kaga ai ba ai ba kenan. Yawa sauri za a yi, shi yasa aka ce in mutum zai shi kadai kila zai dade zai ji jiki. Yawa kun ga an canza satir din. Yawa to da wannan za a je a dora shi kan inda za a yi mashi yawa sutura, wato ainihin likafani kenan. Yanzu an gama mi ainihin wankan gawa kenan. Na'am, idan mace ce ake daga nan ne za a kiɗe kan nan da aka kwanci yawa daidai wannan wurin kafin a je mi ainihin likafani. Muka ce kitso nawa za a yi? Yawa kwara 3 ba 4 ba. In dai lafiya laugawan take sai an yi mi sai an kwance kitson nan. Maza sai su yi haƙuri. Yawa kada ku damu da fitina su, abinda shari'a ta ce za a yi ya kamata a yi shine za a yi, ba abinda shari'a